shi laduban tariya ko tarewar ango da amarya. Na'am. Akwai wasu abubuwa da ake so a bi bayan an daura aure, an san abu ne na murna, abu ne na biki, abu ne na farin ciki, abu ne na haduwar wani dangi da dangi. Da wata al'umma da al'umma, so akwai bukatar za a nuna farin ciki, za a nuna jin dadi. To amma akwai matakai kuma da ake son a kauce ma wasu abubuwa da bai kamata. Waɗannan abubuwa da za a yi wato guda biyar ne muhimmai. Akwai littafi da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya rubuta ka wajen abubuwa guda 30 da kaza. Amma su shafi hukunce hukunce ne na fiqihu. Amma dai muhimman waɗannan guda biyar din ne. Na farko shine tarewa ita kanta amaryar. Ya yanayin tarewa zai kasance. Mutum shi zai je ya ɗauko matarsa. Ko ita za ta kawo kanta. Ko danginsa za su je su ɗauko ta. Ko danginta ne za su je su ɗauko ta. Wade ya kamata wajen kawo amarya. Wannan duka musulunci bai yanke wani abu ba. Waza ga al'adarsu miji shi yake tura da motoci a je a ɗauko masa matarsa. Wata al'ada kuma danginta ne suke kawo ta. Wata al'ada haɗu ake da danginsa da danginta sai a je a taho da ita. Wasu ma za ka ga babanta ne yake kawo ta da kansa. Zo ya danka maka amana yanzu ka masa Ibn Musayyib. Ka ga shi ya ɗauki ƴarsa ya je ƙwanƙwasawa mijin ya ce waye ce Sa'idu ne. Yace wani Sa'idu yace ka buɗe dai ka gani ya buɗe ya ce a gafarta malam kai ne yace to matarka na kama tunda an daura aure ba za ta kwana a gidan da ba na mijinta ba to kaga wannan su kaga mijin babanta ne ma ya kaita to akwai kuma wanda miji za a ce zo ya dauka da kansa duk dai waɗannan akwai yalwa a ciki tunda ba a ce sai an yi kaza ba kenan duk wanda mutai dauka yawa indai an bi ka'ida yanzu irin wanda ake tura samari su je su dauko amarya ana ta wasa da ita ana wasa da motoci ana kaga wannan ai bai dace ba wani yazo ya taba jikin mace haka wajen tariya din shi ma zaka ga wani akan hada maza da mata a cikin dakin aita wasa aita abubuwa haka to wannan dubbe bai kamata ai haka ba kamata yi a kawo amarya cikin ladabi da mutunci kuma a yadda da ake yi idan baba mutun tana da rai ko kanwar babarsa ko yar babarsa ko danginsa dattijai su ake dankawa yarinya ba wai dakin ta za ka yi ta kai tsaye ba ko dakin ne su suna nan in a zo sai a ce wa babarsa ga amana mun baki ta ya to wannan uwar ita za ta tsaya ta tabbatar ba a cutar da wannan yar ba ita kuma za ta riki wannan kamar ita ce ta haife ta to kaga wannan case da ake samu na uwar miji da rigingimu tsakanin uwar miji har wasu matan suna kiran uwar miji virus kai an ce yana da virus ko ba shi da virus shi ce a yana da virus to lalle sai kin nemi wani strong antivirus don zaki deleting din wannan ko ki goge ta daga rayuwar ku subhanallah subhanallah to kaga uwa lokacin da aka ce wace ta haifa ango ita ce virus ko ita ce matsala to kaga abu ba a yi shi da kyau ba to mutuncin nan tunda dangi ne a zo a mutunta juna a dauki amana a ba uwa ita kuma ta ce to kaga yarinyar nan amana aka bani ka tsaya ka kula da ita ka kuma rike amana yadda ya kamata ke kuma kina da kuka ko kina da wata matsala kake ma je ki ga iyayenki ni ce baba ki zo ki ga mu shi yasa sai kaga an dade ba a nemi iyayen mace yanzu ko iyayen ma ba ma a kula su kawai zo ake aje a ba abokai kawai da kawaye su je su kai yan Facebook da yan WhatsApp su ake ba wa su je su kai to kaga kawayen Facebook da WhatsApp ayabin arziki to sai a ware dangi a ce a dubba su waye ba san birni ba to in amarya ta tare abinda ake so akwai abubuwa da yaka ka irin su kaddamar da abinci ko abin sha wanda akwai faranta rai daga bangaren miji ko mata ya kawo mata abinci abin sha masu dadi masu zaki masu na masu kwadayi haka a gabatar kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo nono a cikin kwarya ya sha ya ba kawayen amarya suka sha amarya ita ma ta sha to daga nan akwai addu'a da al-Imam Malik ya ka a cikin Muwatta'i Maliki shine mataki na biyu wanda ake shine mutun zai dora hannunsa akan amaryar yace Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi to nan akwai mas'aloli guda uku mas'ala ta farko wasu kan ce to ita mata ba za ta ba mijin ba shi ma akwai khairahu khairu ma jabalahu alayhi muka ce to nassi dai ya zo ne akan miji yayi wa mata kuma nassi yadda ya zo haka za tsaye da shi yawa to sannan na biyu wasu kan ce to ai ban yi ba
yanzu nake jin karatun nan naku cewa idan mutun ya amarya zai dora hannu akan goshinta madiddigarta nan yayi addu'a ni ban yi ba to wannan ana iya yin qada'i sai mu ce eh ana iya yin qada'i to sannan kuma abu na uku ne kan iya cewa to shikenan ai ni ban ma haddace wannan ba lokacin da zan karanta so ina iya rubutawa karanta take yawa ina karanta ko ita in ta iya ta dinga lakana mutun da wata mace ce mai ilimi shi kuma zai dora hannun akai sai ta dinga cewa ga ta koya masa ko kuma shi ya dauko littafin ko kuma ya a rubuta masa ko yana jin sawun daga wani malami yana bi har ya dan akwai wanda yace mun wani ya buga masa waya daidai lokaci ce akrama kallah yanzu wayannan da na buga maka hannuna yana kankan amarya so ga ya mun abin da zamu dinga fada ba kai zaka fada wanda zan dinga fada ce Allahumma ya ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai aka biya masa ya biya to kaga yayi kankai an rantsar da shi to wannan yana da muhimmanci ba ma sai ga aure kadai ba ko gida mutun ya siya ko mota ko abin hawa jaki ko alfajari ko raƙumi ko mota ko kike kafin ka fara amfani da shi ka dora hannu akai kai wannan addu'a saboda roƙon Allah ake alherin duk da ke kunshe cikin sa Allah ya bayar sharrin da ke cikin sa kuma Allah ya tsare kuma kaga aure dama akwai alheri akwai sharri to tun farko ba a je ko ina ba an roƙi Allah alheri kuma an neme shi tsarin sharri to wannan shine abu na biyu da yake da muhimmanci abu na uku shine kafin akai ga mu'amala aure ya kamata a tambayi ko ta tambayi kushe tambayi to ya maganan jinin al'ada ana yin jinin al'ada in tana jinin al'ada kaga dole a jinkirta mu'amala aure har zuwa wani lokaci malaka kafin kai ga wannan addu'a da kace za daura hannu a goshin mace a wannan addu'a ko su malai suke maganan sallah raka'a biyu da za a yi ita ce ta hudu dama zan fade ta akan ita ce kafin akai ga wancan shine a tambaye mace tana ai ba za a yi sallah ba yawa sai da tsarki to saboda haka abu na uku shine sai a tambaye ta tana jinin al'ada to kaga tana jinin al'ada kaga maganar sallah sai a jinkirta ta maganar mu'amala aure ma sai a jinkirta ta nan dole sai da tsarki za a yi amma za a yi wannan addu'an kenan ita addu'a ai ba ta bukatar tsarki ita za a yi ta tunda namiji ne zai yi kuma ko ma ita ce matan za ta yi ai malamin sun ce addu'a neman tsari rashin tsarki baya hana a yi ta don ba haka ba sai matsala ta faruwa a lokacin da ba a da tsarki haka sun yarda a karanta ayoyin da ake karanta su don neman tsari da addu'o'in da ake karanta don neman tsari wannan rashin tsarki ba zai hana da azkaru sabahi wal masa duk za iya yin su mace ko tana cikin jinin al'ada yawa addu'an kwanciyar bacci addu'an shiga gida fita waɗannan addu'o'i jinin al'ada baya hana a ci gaba da yin su to idan ta farko ma to sai tambaye ta bayan ya tambaye ta tana jini ko bata jini to ma ta san ma yadda ake yin ma wanka din tukunna domin kada a shiga yanayin janaba ko ba iya wanka ba so in shi in ta nuna yadda ake yi shi ma ya nuna su tabbatar kowa ya iya tukunna to idan kuma aka yi sa'a cewa babu maganan jinin al'ada ko kaza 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 to kaga sai abu mace a koma mataki na hudu shine yin sallah raka'a biyu wannan sallah raka'a biyu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya koyar da ita ba amma an samu daga aikin sahabbai wani yazo ya samu Abdullahi dan Mas'ud yake ce masa na yi aure kuma ni ne nafi son matar fiye da yadda take so na kuma ina son son ya dore kada wani abu ya zo da zai kawo mana cikas me zan yi sai ce ka je ku yi sallah raka'a biyu da ita to wannan malamai suka ce ba wai sai ranar taro ya aure ba duk sanda matsala ta yawa tsakanin ku da mace ta ku dinga sallar da za ta wari wannan naji shi a bakin malamai sun fi hudu waɗanda suka yi wannan bayanin cewa yawan sallah tunda Allah ya ce wasta'inu bis sabr wasa idza hazabahu al'amru qama ila sala waji ila qurrati ayni fi sala idan matsala ta yawa tsakanin ku da mace kawai tashi ku yi sallah ka karanta bakara da ali imran ku kiyamul layli rahimallahu ka gani rahimallahu rahimam Allah ya ji mu nasu ayi ne shi bakara ko bakara yawa bakara gaba ɗaya ma akwai ta ayi ai shi ne so ake gaba ɗaya daren tunda na rigima ne a tashi to shi kenan yanzu tunda mun kasa fahimta juna da ke mu tashi mu koma ga Allah kawai mu koma ga Allah tashi ke alolami sallah zamu doguwar sallah a ruku'u da sujjada ki ga Allah duk abin da yake da ni ni ma zan gaya masa halas an gaji kawai ana yin asuba kowa ya je ta bacci
kage don akai kwana uku a jere akai wannan mai doguwar sai kuma a koma normal sai shi dan su bar gida yau tini za su tattara ina suna sun ga cewa idan matsala ta taso ana kaiwa Allah to za su tashi daga gida amma mutai je zauna dauko calculator yana lissafi rubuta saki ko inda ka ta ina sake ta ya zan yi ya ƴaƴanta ya kudin ta ya waye ya waye duk wannan ba zai ware matsala ba kawai ka tashi ka kama sallah kawai sai kaga abun ya ware to wannan sallah Abdullahi dan Mas'ud ya ce masa maganin soyayya ne domin shi ya kawo karan soyayyar su ne baya son ta yi rauni shi kuma sai ya bashi wannan sallah cewa ya je sallah raka'a bi tare da matarsa to da haka sai malamai suka saka shi cikin muhimman abubuwa duk da babu hadisi direct da yace in kai aure ku yi sallah raka'a bi tare da matar amma akwai hadisin da yace Allah ya ji kan mutumin da ya tashi zai sallah ya tashi iyalansa in ta kiye shafa mata ruwa ko ya fa mata ruwa Allah ya ji kan mata ta sallah mijinta bai tashi ba ta shafa masa ruwa kuma kutiba min az-zakirin Allah kaseeran waz-zakirati to kuma da an zurbuta ku cikin zakirin Allah kaseeran waz-zakirati da mijin da matar to ai shikenan zo mutanen Allah fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun to shine wannan matakin na hudu kenan ko to idan kuma mu'amala aure ta zo ita kanta yadda za a yi mu'amala shine mataki na biyar da kuma addu'ar da za a yi lokacin mu'amala da